Ni bari ko da na wallahi tallahi da zaka bi shawara na shawarin da na baka kawai a aiwatar wallahi a aiwatar haka kawai dan maka tambaya kai awa za ka zo gaban mummunan shawara da rikoda ka san ni ne na masilin da ka samu gadi anan kuma wallahi ko yaya za ka yi sai na ci a jikinka idan baka yadda ba kuma wallahi sai ko hallaka ku da kai da mai gidanka gabaki daya ka san mene dan magajiya yanzu haka bakin gate nan ma da kake tsayawa a wajen ni na baka dama ko ka kamanta ni yanzu ba faɗa na zo mu yi ba ka san ya za a yi so nake mu kashe Alhaji idan aka kashe shi na san ina da tabbacin cewa rikoda ka san yadda ake ajiye kuɗinsa sai ka ɗebo mana kawai mu gudu Kano wannan shawara da ka bani to yanzu na yadda ka san me yasa na yadda saboda na san ka duk abin da ka sa a ranka to za a cimma shi sai dai ƙarshe a ci mu to amma ai haka nake so to dama na san zaka amince shi yasa na zo wurinka akwai abokinmu Tanko yana can yana fama a gareji ya bando shi wurinsa ba amma na zo wurinka kai tsaye amma ka san Tanko ne sunan ka wuna ne ko a to ya hagu a kasa na ya wuce ai tun da ka yarda da mun mutu wa mun mutu ya kama Alhaji nake ganin mu mai nan